Tufa masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda masu sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi, kamar yadda za ku ji cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani na ci gaba da ziyarce-ziyarce a ƙasashen nahiyar Turai irin su Turkiya da kuma sauran manya-manyan ƙasashen duniya don ganin yau ga alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da wasu ƙasashen na nahiyar duniya. Wanda babu shakka wannan ziyarce-ziyarce shugaban ƙasar Nijar ɗin na yi ne ba don komai ba, sai don ganin alaƙa ta yi ƙarfi da wasu manya-manyan ƙasashe wanda za su ƙara kawo ƙasar ta jamhuriyar Nijar kyakkyawan ci gaba, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Abdurrahman Chani kan ci gaba da kawo abubuwan ci gaba a ƙasar ta Nijar. Kada dai ka manta masu sauraro ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumin su a kodayaushe, wanda yanzu haka mutane da dama na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu game da wannan gwamnatin soji a ƙasar ta Nijar. Wannan babu shakka kowa na ta bayyana ra'ayoyinsa game da wanda irin ci gaba a yanzu haka waɗannan ƙasashe da shugaba Chani, shugaban majalisa, ke kaiwa ziyara, shin wani irin ƙawataccen ci gaba shugaban ƙasar namu zai tuwo mana da shi, wanda yanzu haka 'yan ƙasar ta Nijar abinda suke ta tunani suke ta faɗi kenan. Wani babu shakka masu sauraro, Nijar a yanzu haka ta yi nasarar samun shugaba adali Janar Abdurrahman Chani, wanda masu sauraro me za ku ce? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mun gode da ziyartar wannan channel.